ba za a kaga ba. Wane bawa ya gano ka wuce nan Mahamudu Maulana. Banda sakarci na bawa ma wai ta ya zai ja da kai hadi. Banda ma abuwar ka ya alhalin da ba wani wanda zai tsira. Kwarewa kai a rai wallahi gwani kowa ba zai sha ba. Daga farin fara budewa na fahimta kai kasan Allah na ciki da wajen ilahiya annabin Allahu labbaika. Yadda ka so a ya hadi ba a ja da faɗin kalashenka sarki a duniya sarki a kiyama tantazan halittu gaishe ka. Muna faɗin ka taka ɗaiɗai na saman sama na farkon kirga cikamakin la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jarumi kake mai gidana, hutun da kwamin ka dai kaburi ya ji take a nan yake suma. Yau ma gani cikin yardar ka, kan na ce sai in ga ɗaukin ka. Yau ma kai muni dan masoyin ka, in faɗa in ƙara faɗa daban yake bai yi kama da kowa ba. Bango yake kuma tudun tsira, shi kaɗai ne ya bashi da tsara. In ta bace shi yake gyara, la ilaha illallah, ku biyo ni mu je maganar akwai girma. Jarumi kake mai gidana, hutun takobin kadai kaburi ya ji take a nan yake su. Salati kai adadin da ba adadi, kuma middil kauna al'adi, ta har azaba as-samadi, su suka yi wa gwanin kaso duk wuya ba ta sa sun bar ma aiki ba. Mu je kowa yana baya, wanda ya ce zai kai ku yayi ƙarya. Dan gaba ta gaba baya na baya, komai za mu yi wallahi ko ƙurar dokin ku bai kai ba. Jarumi kake mai gidana, hutun takobin kadai kaburi ya ji take a nan yake su. Dole an kuma gaida babana, shi ya gyara mun tunanina, kuma ya nuna mun masoyina. Gashi annabi ya taya mun koyaushe shi ke yi mun rana. Dan na ce sai in ga ɗaukinsa da na kira sa a take ya amsa. Sanadinka a yau na same sa, Allah ƙara kula da kai ko da yaushe kai ta yi wa wani hidima. Sidi kai kafin annabi ne dole ne a so maka sirdi maulaye kun yi kuntuka kun dora dole jin ku ko ba a so ka ci birnika ka ci na ƙauye annabin kaɗai ka koyar ruwan maza sun taji ɗaha ne kaɗai alƙiblar Allah kare ka ya ƙara ka ya cika ka dan cikar ƙadarin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika zuljayi, bai kaddara mahi. In ka ce ayi dole sai an yi, wallahi daban kake shugaba hasken da yake dishe rana. Kai da zuwan ka tumbuke ƙarya, Mamudu ka tsai da gaskiya. Ka gudu kuma ba ka ja
bako ba